Masu kallo barkanmu da saduwa da mu a wannan dandali namu. Janar barka da zuwa. Barka da zuwa. A yau ya kamata mu tattauna akan fina-finan Kannywood. Me yasa yawanci in Kannywood suka yi fim za ga ana yawan tattauna shi a social media ko kuma ana sukar fim din. Musamman ina so mu tattauna akan wannan fim din na producer Abubakar Bashir Mai Shadda, fim ɗinsa mai suna Balaraba. Ya saki tallan fim din. Tallan fim ya je duk inda ake so a je. Sannan amma kuma mutane suna kallon akwai wasu abubuwa da basu dace da addinin gaba da kuma al'adar. Na fahimta. So da farko dai gaskiya Kannywood su gode wa Allah, ni abin da na fahimta. A matsayin mu na masu zama a social media muna ganin me yake faruwa, masu kuma bibiyar fina-finai. Tunda a baya yawanci ma in ka zo kai maganar fim ɗin Hausa wani kallon ka yake ma baka waye ba, baka san me kake ba. Kai yan Hausan zaka bata musu zaka bata lokaci, amma yanzu zaka ga mutumin da kake gani ya kai makura a boko sai kaga ya zo yana sharhi da turanci ma ba da Hausa ba akan fina-finan Hausa. So kaga iya wannan cewa abin su gode wa Allah ne, cewa abin su ya tafi yanzu mutane sun karba, musamman a wannan 'yan shekara 3 da suka taho zuwa yanzu abin su ya karbu. Tunda yanzu dai kan ka ga mai suka cewa kai ka tsaya kana bata lokaci akan fina-finan Hausa, za ka ga masu magana ko yabo ko suka. Shi kuma duk mutumin da yake yin abu yawanci ma yadda muka taso tun a baya can da muna kasuwa daga kaset, ka sani in ana son fim ya tafi ma ya kasuwa, to a ce wannan fim ɗin akwai wani abu a ciki ko kuma gwamnati ta hana ko wata hukuma ta hana, to yanzu ake wawa wanda zai ja hankalin mutane. Dama kuma ai masana shi fim sun ce wannan abin yana cikin abubuwan da suke ƙara tallata fim a duniya. Wani abu da zai sa a yi maganar sa ko kuma wata hukuma ko kuma wasu malamai, so kamar sun tallata maka wannan. Gaskiya ne. So wannan su riba su ce, duk da yawanci gaskiya a baya sai ga wasu ba sa son misali abin da ya shafi irin wannan, kai mutum a ce zauna criticizing iya abin da ya fahimta. Kuma fim din na duniya ana zauna critics su zauna su mai rugu-rugu. Fim dai a India dai ba kamar Sholay, amma critics sai da suka ragargaje fim din. Ko a banjin ya ci a lokacin fim dai wannan Sholay din da kake gani. Ca suka yi ma wani critics ma ce haɗa ne fim din, an cako can an cako fim din can, an cako can an cako can aka yi. Ma'ana kama amma wannan bai kore kyan fim din ba, bai kuma kore a ci gaba da kallon shi ba. So wannan karbabban abu ne. Da haka irin wannan abubuwan da suke faruwa a social media, ni dan producer ne ni ko director yanzu, da ma lokacin da ake harkar ana harkar cassette ne, muna sun taimaka mana da ake magana social media. Tunda dawa yake magana fim a social media sai yan fim sai masu ra'ayin fim. Amma ka ga yanzu wani mutum duk yadda ka kai ga abinka ba za ka ce bai da ilimin addini ko na zamani ba, amma zai zauna ya ma sharhi ko wani abu akan Hausa fim. Kaga kenan fim ya fara kaiwa inda yake zuwa sosai ma kuma. To amma a tunaninka su masu kallo me suka ɗauka fim, wanda da yawa zaka ga idan aka yi wani abu a fim yana jawo irin wannan cice kucen, me suka ɗauka fim ɗin Hausa? Ka san yawanci ba ma a Hausa ba, a duniya yawanci mutane suna kallon fim kamar gaske. Dan me aka yi kaza, me yasa aka yi kaza, ba mu iya nan ba, har can inda ake ganin sun fi mu ci gaba akwai wannan dalili. To amma wani lokacin ka kalli wani dalilin kuma gaskiya in ka zurfafa a ciki zai zama kuma ya zama kamar da wata cutarwa shi ga wanda ya shirya fim din. In ka zurfafa ka kalli dalili, misali yanzu Gabbar Sin, yawanci za a ce ma lokacin idan yaro ya damu uwarsa da kuka har tsorata shaki ana za a kira Gabbar Sin a India. Tsabar tasirin fim din Sholay, saboda wasu ji suke gaske ne ma akwai wannan mutumin akwai wannan ƙauyen an yi wannan abin. So kaga tasirin fim kenan. Yanzu misali ko muna ana hira da jaruman Kannywood, zaka ji wani ya ce saboda yana fitowa a rol din mugunta, wasu suna kallon sa suna zagin shi, wasu suna cewa kaza. So in ka cire wannan, ko misali in ka dawo akan su al'umma kalubalanta da suke na fina-finai, na fahimci abin da kake nufi shine na farko dai gaskiya masana'antun nan na baya can su yi haƙuri, ina ganin kamar su suka ja a kansu gaskiya. Baya can da an tashi an soki fim, yawanci ana suka fim za ce fim abu ne mara kyau, kada a yi, kada a waye. Su kuma sai ce wai addini suke koyarwa da al'ada, suna koyar da tarbiyya ko da al'ada. To kuma shi magana ta gaskiya, duk wanda ka gaya haka idan ka zo kai fim, abinda zai fara kalla ina addinin a ciki ina al'adar. Ya ga babu ko ɗaya, ko ya ga ɗaya bai ga ɗaya ba, to ni abin da dole ma hukunci. Shi fim, kamar masana fim suna faɗa fim kamar ba shi da addini, amma hakan kuma ba zai hana cewa ka tallata wani abu na addinin ka ba.
kamar yadda yawanci zaka ga makotanmu na kudancin Najeriya a wasu fina-finansu suna yin wani abu na addini, karfin addu'a, irin suna nuna mutum inda yana da ibada ya rike ta zai tsira daga wasu sharruka. So wannan duk babu laifi a cikin fim, amma ina ganin ka ɗauko fim gaba ɗayansa ka ce masa ka ɗauko shi ka sa al'ada ka sa addini misali gaba ɗayansa, so ina ganin kamar saƙon ba zai je ba yanda ake so a je, kuma ba zai gogayya da irin fina-finai na duniya ba. Ai wacce ma ba lalle dole sai an samu wanda zai ma kwankwashe ce nan ba addini bane, nan ba al'ada bace ba. Shine abin da nake gaya ma, shi fim tabbas yana da gargajiyarsa, duk wanda ya dan fahimci fim ai hakuri mu ba masana fim bane amma yan kallon fim ne. Ko muna bibiyar masu dan nazartar fim mu jiya ake yi ya kaza ya kaza ya kaza. Fim yana da gargajiyarsa. Misali yanzu a Indian fim dukkan mu mun yadda kusan wasu ma an dasa musu wannan tunanin kamar a su India in kana soyayya da wata in so ya so za ku iya jin kiɗa daga sama ana waka ana watsa wani fure ka rasa wa yake watso shi. Haka wannan duk gargajiyar fim ne. Amma kuma yan kallo sun karba kuma sun yadda ba su taba cewa daga ina yake zuwa ba kuma me yasa aka yi. A gaskiya kai wace ko Laila Majnun ko Majnun Laila ba wani kalma da zai faɗa a cewa ganyayyaki suna zubowa ga kalangu yana tashi ana rawa. To ta yaya waye kada kalangun? Amma an yadda wannan gargajiyar fim ce, a fim ake samun wannan. Da haka akwai abubuwan da na iya cikin fim ne. Yanzu misali za ka ga an nuna ma wani a Hollywood, a Bollywood ma suna yi, a nuna ma wani actor ya tafi ya je ya tashi barikin sojoji guda ya kwato wani mutum, ko ya tafi misali ina tunanin Bagi ne na Tiger Sharif, za ga kasa ma je yake haka shi kadai. Yanzu kai ko outpost ta unguwarku za ka iya zuwa ka tasa ko ofisin yan bijilanti, to fim kenan. Amma duk mun karba shine zaka zo suna cewa a nemo bije mai adda, da muna da irin bije mai adda a India za wai a nan Najeriya zai kwata bana yanci, ga a can India shi ma ya shiga siyasa. Me yasa bai kwato sai ci ba? To akwai abin da ka gane na fim ne. To amma in ka zo ka ce fim addini kake, tarbiyya kake, kowa da al'ada, da haka ci duk wanda ya kalla in bai ga wannan bin ba fa sai ya rakwashe ka dole ne. Da haka ku sawo abu na uku ku ce akwai kuma wani abu. Yanzu me ka fahimta a wannan fim din na Balaraba, duk da cewa talla aka saki ba gundarin fim din ba? To gaskiya fim din Balaraba ko me za a faɗa akan fim din Balaraba, wannan ba zai kore kyan fim din ba, ba zai kore karɓuwar fim din ba, saboda akwai labarin da ko da an yi shi maimaita shi aka yi. Misali ina tunanin Dushim ne ko na Ajay Duggan, kaga Mohanlal yayi, ina tunanin Rabi Teja yayi, wancan Mamoti da sauransu, duk yawanci wajen industry na India guda wajen 7 duk sun yi remaking wannan fim din kuma ya tafi. Me yasa labarin yawa in labari ya bugu to ko me aka yi a ciki mutane baya hana su kalla, amma ba zai hana su zo su magana akan wannan abin kaza ba. Gaskiya fim din ko me za a faɗa akan shi ba zai kore kan shi ba, ba zai hana wannan fim din kasuwa ba, za a kalla za a bi saboda ya mori labari. Kuma jaruman ciki sun yi kokari tun a trailer, sai dai menene ita kanta trailer din yawanci mutane zaka ji suna korafi, kuma ni ma ina ciki, kamar ta yi tsayi kuma ta ma nuna ne zai fara kamar labarin abu ɗaya yake, mutane sun gano shi jarumin wani irin ɗabi'a ne da shi, sannan kuma ga irin abubuwan da yake, kamar labarin dai ya buɗe gaskiya. Yawanci yanzu ko da ba su gi fim din ba wani zai iya fahimtar me za a yi, duk da na ga sun ce series ne amma karami irin mini series din nan yawa ba za su tara labarin ba, wannan ma zai sa labarin ya zauna a zuciyar yan kallo, rashin jan shi saboda kara sauka daga kan wani layi a tafi wani abu daban. Tunda in ka duba labarin a gidaje yake, daga can gidan zuwa can, daga can zuwa can, wani mutum ne misali zafin rai mai saurin yanke hukunci cikin fushi. Idan ka bi ma misali ai an yi fina-finai irin wannan, ina da akwai wani fim na mijin kishi, in ka kalle shi ka kalli wannan zaka ga kusan storyline din iri ɗaya ne, kawai bambancin kishi yake akan matarsa, shi kuma wannan zuciya yake akan komai, akan komai yake yawa. Sai ka iya cewa nan akwai wani bangare na fim din da ya shiga can, tunda shi akan komai yake fushi, shi wancan akan matar shi ne, shi kuma wannan duk abin da ya dangance shi, tunda a trailer za ga akwai yadda tailor da yake kawo mai kaya yake fada yake waye, ya fada da kawayenta tun ana ma batun kai ta ma ya sake ta, dawo gida ya sake ta ta waye. To amma bi din can da yayi bayan ya sake ta yana adamai da matar shi, in ka kalli wancan za ka ga duk da kusan kamancece ne, amma wannan ba zai kore kan labarin. Ni jira nake a kashi ma in kalla. To amma kuma ana samun mutum irin wannan kamar yadda ka gani a shi wancan fim. Akwai shi sosai,
akwai su sosai, kuma shi kansa wannan fim din ma bari ka gani shine yanzu wannan fim din ba za ka dauke shi ka jona shi al'ada ko tarbiyya ba, amma fim ne kuma mai dauke da sako mai nauyi. Mutane suna korafi, farko abin da ya ji wannan fim din korafi, abin da na bibi shine zagi da aka yi a fim din. To akwai abin da kuma in za ka yi fim kana son ka nuna mutum wani kaza, ko ya duk da ana bi a hankali ana duba al'ada da addini, amma dole akwai abin da sai ya fito fa. In dai akan wannan abin za a nuna, sai dai a kiyaye. Misali akwai zagi da normal wani zai yi shi ba a ji cewa kai wannan mutumin banza bane. Yanzu akwai wanda yake cewa menene ko buhun uba, kaga wannan hanya ma ne sai ma sai kai dariya. Amma akwai kalmomin da an yi amfani da su gaskiya mutane za su, duk da ina tunanin an yi a dai trailer din an yi, amma zagi na biyu za ga wannan zagin yawanci irin wanda iyaye suke ƴaƴansu ne. So da haka wannan yanzu ga fim din nan sai dai za ka ɗauke shi akwai darasi a ciki. Misali duk in an gama wannan, iya matar da ya rasa ya dawo yake da dama cewa a damai da matar shi a dawo, iya wannan za ka ga cewa ya kai sako. To ba wannan ne sakon ba, ban sanya suka tsara labarin ba, amma dole wannan zai zama cewa akwai dalilin da ya haifar mai da wannan matsalar. Mu kuma yawanci al'umma ba ma kallon wannan dalilin. Maybe dalilin likitoci ne ma za su iya, maybe ana samun mutum haka a bangaren lafiya, wani abu na shi in ya taɓo na kwakwalwa ko wani abu makamancin haka zai ringa irin waɗannan abubuwan ba tare da. Akwai fim na Tushar Kafur, na manta su fim din ya kwanta mu, kuma dan sanannen fim ne an yayin shi akan me, akan aure, ka bai da gujewa aure ne haka waye kaza hawa suke kalubalantar sa. Me yasa? Ashe shi iyayensa ne tunda ya taso shekara 25 tsawon auren su bai taba gani rana ta faɗi ta dare gari ya waye ba su faɗa ba. Shi kuma sai wannan abin ya shige, sai ka jin duk wanda ya aure kullum fitina za a yi. Shi kuma bai san fitina bane, sai ya ji tsoron aure. Yanzu shi ma wannan ta yiwu akwai wani abu da ya faru da shi tun yana yaro, ko wani dalili wanda su iyaye ba su kiyaye ba da yan uwa ya haifar mai da wannan matsalar da ta zo take damun su. To ko anan kaga akwai sako, na san ba za su kulle fim din wai kawai haka shi haka yake ba, haka halin shi, dole dai akwai wata matsala. So gaskiya in suna son su yi fim dole sai sun karo abu na uku, saboda mutane za su, duk da na ga wasu jaruman sukan fito su ce suna neman kuɗi ko kuma mu ba kaza da kaza muke koyawa ba. In fim da ya zo yake koya addini da al'ada ya zo ko tarbiyya a yi shi. In wani fim da ya zo yake fito da wasu abubuwa da suke faruwa na duniya, tunda yanzu irin fina-finan Marvel Studios, wannan Marvel ko irin su Avengers, su Iron Man, su wani Spider-Man da ake yi, su wannan wani addini suke ko al'ada. Ko a turai dai ba za ka je ga wani mutum yana tashi yana iya watso yana, ko ka ga wani mutum ya sa wata riga ya tashi sama yana feso wuta. Yawanci babu a wannan zahiri, duk imagination ne. To su inda sun ce iya tarbiyya suke bayarwa da addini da al'ada, ai ba za a yi fina-finan science and fiction ba gaskiya. So da haka kullum kani ƙara gaba take ƙara samun abin nan suke yi. Fina-finan da ba a yi yanzu za ka ga ana yin su, ana kashe kuɗi a kayan aiki. To idan ka takaita ka ce iya abu biyun nan kake yi, to fa su sai dai kakura. Idan al'ada ce yanzu ina al'adar Bahaushe shine sai ba ina tabbatar maka a yanzu misali ba kawai na ake yin al'adar Bahaushe ba, ko a bukukuwa ko a waye bukukuwan Bahaushe baya al'ada. A bikin ma duk abubuwan da aka aro ake yi duk ba nan bane ba. So kawai dai canjawa take yi tana tafiya. To amma in ka zo ka ce kai ka girka fim za ka yi addini da al'ada ko tarbiyya kake koyarwa, shi fa mai kallo zai ɗauki fim ɗin naka ya ɗora shi akan wannan ne. Da haka duk darasin da yawanci darasin fim za ka ana dunkule shi ne a kai shi ƙarshen fim. Mun taɓa yin haka da wani yana harkar fim sosai yanzu, mun taɓa buga da shi a kasuwa tare akan irin wannan abin. Mu uku ne cewa shi akwai fina-finan da babu sako a ciki, akwai fim ɗin da babu kwata-kwata sako a ciki, kawai fim ake. Mu kuma a lokacin muka ce a'a, ba wani fim da za a ce babu sako, sai dai sakon in bai isa ba ko an raina shi. Sai kawo fim ɗin Doom na Hrithik Roshan, sai kawo duk ya baje fim ɗin nan kaza ba a bashi sakon ba, sai a sin ɗin ƙarshe aka fito mai to ga inda sakon yake. To amma gaskiya akwai fim ɗin da fanga galle shi minti 1000 ne, wanda a saka 30 zaka ga iya sakon, wani ma ba zai gane cewa ya misali sakon yake ba. So akwai fina-finai da gaskiya za ga sun sauka da kan addini, sun sauka da kan al'ada, wasu abubuwa ba suke koyarwa. Misali yanzu wannan fim din da muke magana shi, yanzu kaddara a ƙarshe
banda dai za a ci mai hukunci tunda ya saki uku matar ta haramta gare shi in ba wani ta aura ya sake aurenta ba, kaddara yanzu a ƙarshe an dawo mai da matar tashi an ci gaba da zama haka kullum yana gallaza mata da daɗi ba daɗi da daɗi ba daɗi, to kaga zaka ce ina saƙon fim ɗin babu, to amma kuma yana koyar da wani abu cewa mutum mai fushi mai zafin rai mai wato ya samu mace mai sauƙin kai ita wallahi ita yan rajin kare mata misali akwai wani fim Kabir Singh na wannan Shahid Kapoor kaga an ragargaji fim ɗin nan saboda shi ma irin wannan abin irin wannan raɗin kusan ya buga shi bai da daɗi kwata-kwata na zama ita kuma kamilan mace mai kirki mai mutunci mai waye wasu ƙarshen fim ɗin fa an nuna gashi da dama amma tun da dai har ya dawo ya same ta bangaren shi na ilimi da waye ya tsallake saboda ana zargin shi da son kwayoyi da waye da haka bai cancanci ya je ya tiyata ba tun da likita ne amma duk wanda yake ya tsallake wannan wasu ke ganin ai hukuncin yayi kaɗan so gaskiya yan fim kuma ya kamata dama a ringa ba ko a wata shari'ar da sai alahira sai shine yau wato wasu ba zai a ce wai kowane fim sai an kashe boss ba shi ne matsalar ka gane a ce wai sai boss ya babu akwai fim da ana gama kawai a gama shi a haka a tashi in ka kalli Gajini za ga ko mutane har yanzu dan me shi Sanjay Singhania bai gane wace kalfana ba ko ita kai bata san shi ba har ta mutu so shi dan kallon so yake lalle sai ya gamsu akwai kuma abin da ka kalli reality na rayuwa zaka ji labarin an kashe wani mutum a wani wuri amma ba a gano wanda suka kashe ba an zargi wani har kota an je ba yadda za a yi wani ma za ga an kama shi amma kuma ba a mai hukuncin ba an dai ayyana hukuncin a baki amma kuma ba a aiwatar da kuma mutum ba zai ƙara bibiya ba shine in ka kalli fim kuma sai ka kalli zahirin rayuwa irin wannan abubuwan ai suna faruwa wani yana yin sheka ayarsa duk ya gama kuma sai a lahira Allah ya tambaye shi amma ba wai lalle sai a nan duniya wai lalle sai abin da mu doka ba haka fim amma duk wannan yan fim din Hausa wallahi su gode Allah na farko ma da har mutane suka wayo suke magana har za su misali da abubuwan da ya faru da Adam Zango a baya inda da ne cewa ku kashe kanku ku kuke ta su amma ka duba Adam Zango din kowa ya ajiye abin da yake yi an haɗu ana kare shi an haɗa ana nuna mai soyayya kaga kenan lalle fim ya kai inda ma su ba sa tunanin ya kai in yan fim za su zauna su bibiyi abin da ya faru da Adam Zango dinnan da aka yi abu ya trending a social media su bibiya wallahi za su gano abubuwa da yawa a ciki dawa ya damu ya ce za yan fim din za ku sa kuna bada lokaci a kansu amma ka duba ka gani kenan fim yanzu ya tsaya da kabarsa ya karbi da haka za su yi za a fina-fina addini ko na al'ada za a iya yi amma gaskiya an takaita din nan fa dole mutane wannan kalmar ta baya ita take bibiyar harkar fim ta yanzu shine to ba matsala akwai abubuwa da ya kamata mu tattauna amma yanzu ba mu da lokaci ya kamata mu samu wani lokaci mu tattauna akan irin yanayi da halin da jaruman fim suke shiga na rashin lafiya da kuma fitowa social media suna yin bara akan cewa fim baya ba su kuɗi za mu so mu samu lokaci zan muna so mu bincike har a cikin masana'antar fim din mu gano wasu abubuwa wanda mai bi su suka haifar da haka na fahimta ba matsala insha Allah abinda duk muka fahimta na fim na gida da na waje da muke bibiya ya yanayin mu'amalar su ya rayuwar su ya kaza take duka za mu yi abu na amma wannan sanannen abu ne a duniya ko shekaran jiya wacce na ga wani dan fim ya yi fim ya fita su ba wai irin popular bane amma akwai wani fim da ya yi misali akwai wani ban sunansa Bilal wane ne yana yawan fitowa irin yan fashin dajin nan yan fashin ruwa shi ma na gana magana kan shi ma akan abin da ma aka biya shi wanda ya wannan God must be crazy din nan dan Kenya ne wani yana ne gaba ɗaya na dandala 300 ce ko 100 aka bashi ka duba dai fim din ne da ya ɗaukaka ya karɓu to shi a wannan dan fim din da na gani shekaran jiya wancan shine yana nan bai ma da gurin kwana saboda ya samu matsala ta rayuwa kuma ya wani fim ba fim yadda yawa ba amma fim din ya karbi sosai an san shi duk wanda bai kalli fim din zai ce lalle wannan zai ga inda za a labarin fim din to yana ciki amma yanzu gaba daya ya samu wannan matsala har sai da babarsa ta neman mai irin tallafi da duk da shi abin shi yana da alaka da shaye-shaye so ana samun irin wannan a duniyar fim to amma mu namu nan na gida abin kawai yayi yawa wasu ma suna zargin kamar shiri ne mutum kawai in ya ji sofa kawai sai fito ya shirya ya kuka saboda mutane su da masa kuɗi. Akwai wannan gaskiya magana ta gaskiya kuma akwai gudunmawa ta masana'anta. Aiwa mu gaya kan mu gaskiya akwai gudunmawa da mutum yake bayarwa wacce ta ci a ce an yi mai kaza. Akwai wanda ba wai dan bai ba da gudunmawa ba ne ba amma mai misali yanzu wanda suka gangaro daga 2010 ma zuwa yanzu. Kaga masana'antar nan an samu matsaloli da yawa. Wani an kama shi an ɗaure shi wani ya jajirce
wani an ce ma an hana fim din, can rigima ta faru, can ka duk suna ciki misali. Wannan tattaunawa tana buƙatar lokaci saboda akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a fito da su akan ita kanta mu'amalar jarumi da mai shiryawa. Wanda ya kai gwagwarmaya saboda wata irin mu'amala ake tsakanin jarumi da mai shiryawa. Gashi dai kullum ana tare, shi mai shiryawa shi zai ɗebo kuɗinsa, amma kuma kullum mu'amalar yin ta ake kamar zaman doya da manja. So abubuwa ne da ya kamata a zo a tattauna a kuma fito da su a gani idan da hanyar da ya kamata a bi a gyara. Akwai wannan shine daman gaskiya dole a kalli wannan. Shi fim din nawa ake mai budget tsakani da Allah, dan an yi budget din an gama, an yi fim din an gama, nawa ake samu ko yanzu su Shahrukh Khan, Salman Khan, Amir Khan da waye su yawanci za su fim ba sa cewa karar kaza za ka bani. In za su fim za a ce to fim din nan karar kaza za a kashe, idan ya samu karar kaza ina da kaza, in ya samu kaza ina da kaza, kaji yadda suke. To abin da yake da akwai, mu kuma nan wani actor ne kai wannan matsayin? Ba ma wani actor da zai maka wannan abun, saboda abin da yake faruwa ni na san jarumin da ya yi fim din an biya shi, amma kawai ya posting a handle ɗinsa na Instagram ya ce fim din nan zai fita rana kaza ga watan kaza, amma bai yi ba. To kun mai biya mai kyau? An mai biya mai kyau, na san producer da ya masa. To wannan kaga wani abu ne. Sannan kuma maganar gaskiya har yanzu gashi masana'antar fim ta ci gaba, ana kashe kuɗi a fim, amma ba ma signing consent. Ka fahimce ni, ba ma rubutu da jarumai, ba ma rubutu. Shine abin da na kai ka wani. Dole sai mun dawo duk abin da za mu yi shi a zamani a rubuce. In na biya ka mu rubuta ga abin da za ka yi min tun daga farkon production ɗina har fim ɗina ya fita. Ko ba haka ba? Amma wata yarjejeniya ne tsakanina da kai, mun rubuta mun samu consent. Yau ba za a ce wai jarumi kaza ya gudu ya daina zuwa location ba, yau ba za ka ga an canza wannan jaruma da wancan jaruma ba. Kamar yadda ka kalli yanzu most of fina-finan ana canza jarumai a ɗauko wasu asa. Ka gane, kamar a Garwashi an canza Maryam Yahaya an kawo wata. So akwai fina-finai bila adadin irin waɗannan. So me yake jawo haka? Rashin signing consent ne yake jawo haka. Gaskiya da wannan. Yau da masana'anta yanzu tana ƙara ci gaba, amma kuma a ɓangaren jarumai akwai waɗannan problem. Duk da su ma da yawan su jaruman daga lokacin da suka ga sun fara ɗaukaka, to daga lokacin kuma sun fara sakin sana'arsu suna barin ta. Ni idan ni ne shugaban gurin nan ko zan faɗa a ci. Ko gwamnati tana da abin nan cikakken iko da harkar fim, daga yanzu da muke magana zuwa shekara 3 masu zuwa zan rufe gidan fim, ba wani sabon fuska da zai ƙara shigowa. To ai abin da yake da akwai ka tsaye a shi film consent ka gane wani abin da yasa zan dauko mutumin da ba ma a masana'antar yake ba, in dai ya yadda ya aminta. Ka fuskance wani abu daya, ai yawan da aka yi ne ka fuskanta shine dole a ringa korafi. Wani an sa shi fim 1-2 ya yi popular, an san shi yana jin dan fim ne, shi misali dan fim ne zai faɗi rashin lafiya, sai ji yan fim ba su kyauta masa ba. Ta yi wanda yake cewa ba su kyauta ba su taba hada hanya da shi ba, magana ta gaskiya ba su ma san shi ba, ko shi ne, amma gari an san shi. TV series ya je ya shiga, an yawa ne, kowa shigowa yake yi yanzu. Jarumai wa ke da sun kashe kansa saboda nepotism, saboda sun zo shiga fim sun cancanta kisa. Kuma yawanci yan TV series din ma ba sa alakanta kansu da Kano, sai bala'i ya sa sai ce ai dan fim ne, dan Kano ne ya kyake. Shi ne abin da nake so ka gane. Da haka kamar wannan matan ta ce ta shekara 20 a Kano. Ka fahimta? In ban manta ba, mutane masu kallo ba su manta ba, matan nan har yarta ta cikinta ta kawo fim, har yarta ta cikinta akwai ta a fim. Ka fahimce ni? So ya kamata a gane fa, idan fa fim din da take magana baya ba ta wani abu, shekara 20 ya kamata ko sai da abinci ta koma yi a kasuwa. Dole sai ka hada da wani abu, magana ta so mutum ne ya zo fim baya sana'a kuma ya dauki rayuwa highlight yana yi wa kansa. Ka fahimce ni? Mutum ba zai sai fili a Maidila ba ko a Gaida yana ganin cewa wajen ya fi karfinsa. So dole dama ta kwace masa bashi da inda zai tsugunna. Ni bana kin goyon bayan, ka gane, IT akwai wanda in ba su taimake shi ba wallahi sai na zage su. Ka gane, magana ta gaskiya. Shi yasa nake gaya ma, in ni ina da iko wallahi sai na rage wannan masana'antar, ba fim za a daina ba, zan karo kuɗi a yi ma. Amma wannan yawan tunda yanzu kowa wani ma sai ya je dan waya sai shooting ya ce dan fim ne shi. Shikenan sai a zama dan fim, sai duk abin da ya je yayo na laifi ko ya zo na neman taimako kowa sai a zo a zage yan fim, a cewa yan fim ne a ba sa taimakon dan uwansu. Saboda menene? Saboda abin babu regulating, kowa shigowa yake yi, kuma su kansu producers din su ne manyan masu ne. Kawai da an ga wata yarinya kyakkyawa ko ta, to yanzu yarinya ba za ta hau TikTok ta hau waka ta yi rawa ta je
ta yi irin tafi bara din nan gobe jibi sai ka gana abin ta zo ta shiga fim. Haka yake haka abu. Shi sa duk fim sabo series sai kaga sabuwar fuska. Su na ciki an gama da su an gama tatse kwakwalwar su ne. Ko kaɗan. So da haka su waɗancan masana'antun da suke biya mai kyau suke ba su kai na kaiwa ba. Kuma suna da dokoki da tsare-tsare. Kai duk da wannan ma in ka kabilanci da za a nuna ma kafin ka samu yanzu ka shiga Bollywood masifa ce. Jarumai nawa ake zargin wasu sun kashe kansu saboda wannan dalilin. Suna da talent suna da komai amma an kisa su. So da haka dole a kai muku korafi tunda kowa ya sa shi kuke yi. Na cikin ku an gama da na ciki ne yanzu ni jarumai mata na kani duk bina da fim da wani waye yanzu ba za ka iya irga su ba. To ai sai ka je wurare da yawa sai ka ji wata ta ce ma ai fim ce ko ka ji wani ya ce ai ni ma dan fim ne. To shi ai kamfani kaza nake ai na fim kaza ne kuma baka san ta baka taba ganin ta ba. Kai kuma kana ganin cewa duk wani wanda ya kai ko ya girma a harkar ka san shi. Har yanzu ka dauko Jamila na gudu har yanzu ka dauko ta abinda za ta baka a fim ba wata duk waɗannan ba za su baka ba babu duk waɗannan ba za su baka ba. Kuma misali yanzu yan fim din da ake zance Amita tun yana fitowa a saurayi ya dawo fitowa a yaya ya dawo fitowa a uba yanzu a kaka yake fitowa ko ina tunanin wuraren 2007 ya ci award yanzu ana yin award akwai wanda yan Kano zaka riga su da sun fita daga san award me yasa ba a fina-finan da za su sun koma gefe ba ma haka bane ba yanzu jarumi ne zai yi fim guda daya sai fim ne sai ya dauka a fim din nan daga lokacin da ya dauka a fim din nan sai ya dauki wani ɗabi'a ya dora kansa idan yau ni karamin producer ne na zo mai bi ma lokacin zan fara so ba zai mun aiki ba kawai shi lissafin sa in ba kamfanin ka ya kai kaza ba zai ba kuma shi fim akwai fim din da abinda ake sai ka dauko fim din da aka kashe miliyan 50 da fim din da aka kashe miliyan 1 sai ga fim din da aka kashe miliyan 1 ya fi kawo riba a duniya a duniyanci akwai fina-finan da ba kuɗi aka kashe musu ba amma sun fi kawo riba kuma sun karɓa akwai labarin da kai zaka biya kuɗi yawwa a sai yanzu kaga wannan fim da Lara Badina gargarar su da yake in ni actor ne wallahi zan biya kuɗi a sana wannan sosai ma kuwa saboda fim ne nan da nan zaka tafi a sanka sosai ma kuwa wannan haka yake nan da nan yanzu wannan shi Adam din a labari na da dama mutane suna ganin ya cika sanyi wannan rabban musamman a farko lokacin da yana fada da Presdo ya cika sanyi ba shi ya kamata a sa ba to in wannan abin suke so mutane duk da labari na da an juya shi ya zama fadaci to gashi an tatso wani bangare na shi kuma ya hau rol din yanzu wannan rol din da kake gani ya hau ta Balaraba wallahi ba kowane jarumi zaka kawo bai zo ma wannan abin ya samu da abin da ake so tunda ban ji wani korafi akan shi acting din da ya ba a'a kawai akan wasu maganganu ne ko wani abu da waye in kana kallon trailer din na maimaita ta da yawa za ka kamar gaskiya ake yi a gaban ka ba matsala insha Allah za mu samu time so shi ne da haka gaskiya ta harkar nan ta film da kake gani a zauna a ga kai gaskiya an yawa masu kallo ku ci gaba da biyo ma wannan shiri don samun abubuwan da suka dace a wannan tattaunawa da zamu